Téléspectateurs fidèles de l'émission Les Imbattables, bonsoir et bienvenue dans les demi-finales de la compétition inter-école bilingue. Une compétition en plusieurs disciplines, en lecture, poème et épelle-moi. Je suis toujours avec mon coéquipier de tous les jours, M. Aoui. Nous allons ce soir vous présenter les résultats. Monsieur Aoui, bonsoir. Bonsoir, Aïchatou. Les résultats, la compilation de toutes les compétitions. Donc, bonjour, chers amis de l'émission Les Imbattables. Donc, après plusieurs semaines de compétition, nous avons les résultats obtenus par les écoles. Je rappelle que les écoles ont été classées par groupe. Les 6 écoles Hausa ont été classées en 2 groupes. Les 6 écoles Jarma ont été classées aussi en 2 groupes. Le premier groupe Hausa, nous avons école Banifandou 3, Hantigoussou 1 et Riyad 1. Je rappelle que ces écoles-là sont dans l'inspection Niamey 9, Niamey 3 et bon, les 2 sont de Niamey 3. Et le groupe B de langue Hausa, nous avons Amitié 1, Rekazama 2 et Balafon 1. Donc, au terme de 3 rencontres par école, nous avons un total global obtenu dans les 3 disciplines comme suit. Je ne sais pas si on va, je pense qu'il faut dire le total global pour dire les écoles qui sont qualifiées. Banifantou 3 de l'inspection Niamey 9 a eu 135,97 points. La compilation des 3 disciplines, total général des 3 disciplines, lecture, poème et épelle-moi. Hantigoussou 1 a eu un total général de 135,94 points. Et Riyad, les 2 écoles Riyad et Hantigoussou 1 sont de l'inspection Niamey 3, a eu 129,86 points. Donc, l'école Banifandou 3 et Hantigoussou sont qualifiés pour les demi-finales. Applaudissez très très fort pour ces 2 écoles. L'école Riyad n'a pas démérité parce que le total de points sont vraiment très proches l'un de l'autre. Dans le groupe B de Hausa, nous avons Amitié 1, Rekazama 2 et Balafon 1. Amitié 1 de l'inspection Niamey 9 a eu un total de 137,30 points. Et Rekazama 2 de l'inspection Niamey 3 a eu un total de 133,02 points. Et l'école Balafon 1 de l'inspection Niamey 10 a eu un total de 129,69 points. Donc, au vu de ces points obtenus, l'école Amitié 1 et l'école Rekazama 2 sont qualifiées pour les demi-finales. Félicitations pour nos 4 demi-finalistes en Hausa qui vont croiser le fer aujourd'hui et le samedi prochain. Alors, amis téléspectateurs, vous l'avez bien suivi, les 4 demi-finalistes qui vont se croiser pour qu'on ait 2 en finale. Alors, pour la première demi-finale en Hausa, nous avons aujourd'hui Rekazama 2, que je vous demande d'ovationner très très fort. Et l'école Banifandou 3. Alors, comment est-ce qu'on a fait pour effectivement mettre en compétition Rekazama 2 et Banifandou 3? Le premier du groupe A va rencontrer le deuxième du groupe B. Et le deuxième du groupe A va rencontrer le premier du groupe B. Donc c'est comme ça qu'ils vont s'éliminer et on aura les 2 finalistes pour ce samedi et le prochain samedi, Inch'Allah. Pour ce samedi, donc, comme l'a dit Aïchatou, c'est Banifandou 3 et Rekazama 2. Alors, amis téléspectateurs, tout de suite la présentation des candidats. Nous allons commencer par l'école Banifandou 3. En lecture, nous avons la candidate Saadatou Ali que je vous demande d'ovationner très très fort. Saadatou Ali de l'école Banifandou 3 en lecture. En lecture. En poème, toujours Banifandou 3. Nous avons Ahmed Lawali.
Ahmed Lawali. Wanga ku taba ma Ahmed sosai ku kuma. Class ta biyu na shike ko ta uku ku bani labari wanga. Class mai yaki? Mai dawa ne ko? Mai dawa. Mai dawa ne. Shi zai muna waƙe. Alors, appelle-moi. Bani Fondou 3. Nasimatou Seydou. Nasima. Ku taba ma Nasima sosai. Nasima iza ta gaya muna haruffan da ke cikin kalmomi. Kalmomi. Haruffa na cikin kalmomi. Abun Hausa akwai daɗi. Recasement 2. En lecture. Je vous demande d'ovationner le candidat Mahamadou Seydou, s'il vous plaît. Mahamadou Seydou. Shina zai muna karatu. École Recasement. To sai ka zamna. Sai ka zamna. Sai sun yi to tare za ku zama. Tare za ku akwai abu. Wani sabon tsari. Akwai abu da suka so su yi muna. Muje un poème. Nous avons Nafisa Ousseini. Nafisa Ousseini. Ita za ta yi muna waƙe. Nafisa ba zabar mace ko? To ga ta nan dai. Kaga ba zabar da ta iya Hausa. Alors en appelle-moi, c'est Kaltoum Nayousa. Kaltoum Nayousa za ta faɗa muna haruffan da ke cikin kalmomi. Ga sanan sun yi to. Kayya. Ne su gaida mu tare. A da su gaida muna. Mu ma mun gaida ku. To mu kaga da za mu gaida ko mu ba mu tsara ba. To sai mu yi mu ma mu masa haka. Yawwa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Saidu, ɗan makarantar Recasement ta biyu, aji na 5, shekara ta 9, ni ɗan kwamɓalar karatu. In na girma ina so in zama shugaban ƙasa kamar General Chani. Assalamu alaikum jama'a, sunana Yasin Sani, ni ɗan makarantar Recasement ta biyu ce, aji na 5, shekara ta 10. In na girma ina so in zama ministan ƙasa kamar Ali Muhammad Lamin Zain. Ni ɗan kwaɓalar waƙe ce. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Kaltoum Nayousa. Ni 'yan makarantar Recasement ta biyu. Shekara ta 9. Ina aji na 5. Ni 'yan kwaɓalar faɗin kalmomi da harfa. In na girma ina so in zama ministar ilimi kamar Dr. Elizabeth. Assalamu alaikum jama'a, sunana Amin Lawali, ɗan makarantar Bani Fondou ta 3, shekara ta 10, aji na 4, ɗan kwamɓalar waƙe. Ina girma ina so in sama soja, ina tabbatawa ni zan cin wannan gasa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Nasimatu Sa'idu, 'yar makarantar Bani Fondou ta 3, 'yar aji ta 4, shekaru na 10. In na girma ina so in zama likita. Assalamu alaikum jama'a, sunana Malika Inusa, 'yan makarantar Bani Fondou ta 3, shekaru na 11. Ni 'yar kwamɓalar waɗin kalmomi da haruffa, na tabbata zan ci wannan kwamɓalar wasa. In na girma ina so in zama malamar makaranta. Alors, amis téléspectateurs, nous allons commencer par la toute première manche de cette émission consacrée à la lecture. Mais avant, les jurys qui sont en face de nous, nous allons leur donner la parole pour qu'ils puissent se présenter et nous décliner les règles du jeu. Alƙalai kun san inda kokowa ta kai yanzu gwannan na. Tunda mun zo demi-final gwannan na su ne za ku gaya mu ne da za ku raba musu maki. Competition ɗin tamu ta Hausa ce Sadiya. Kya ce je viens de l'Indrap. Na zo daga Indrap. Yawa. Sunana Madam Isu Sadiya. To kya gani haka yahi. Assalamu alaikum, sunana Absatu Sani, na zo daga babban ma'aikatar horo horon bayan fage da bunƙasa harsunan ƙasa. Jama'a assalamu alaikum, ni sunana ma'aikata mai kula da jadawalin karatu da kuma sabinta fusa'o'i na koyarwa. Kamar dai kullum za mu fara za mu zo muku da tsari wanda muka yi wajen tantance kamar yadda wajen tantance gwani ya ne muke amfani da matakai ko sharuɗa don mu rarraba ma
yara maki don a san a hudda gwani a cikinsu duk da yake ma dukansu gwanaye ne. Da muka yi tanadi akwai na farko mai ake ce mishi mataki na farko shine kiyaye ayoyi na karatu. Kenan ya kamata a ce yaro ya san inda zai sheda wurin karatu. Na biyu kuma akwai hawa da sabka na murya, wato ana ce mishi da faransanci intonation. Na biyu akwai mai ake ce mishi tahiyar da karatu, ya zamanto yaro ya tahi da karatu babu gargada, karatu yadda ya kamata, yadda ya cancanta a yi shi. Kenan sai in komo baya na uku shine hawa da sabka na murya, wato da cewa intonation da faransanci. Sai kuma karatu cikin lokaci, duk da yake kun san muna ba yara wani wa'adi na lokaci na minti 2 wanda za su yi karatunsu cikin wanga lokacin. Akwai mataki na ƙarshe shine da cewa ya zamanto kalmomin sun huta yadda ake san su. Wanga su ne sharuɗa ko matakai da muka tsaida wajen baiwa yara maki. Sai kuma a fannin waƙe ko in ce poem da turanci, shi ma akwai matakai kamar su sa tufafi wanda ya dace ya zamanto tufafi irin namu ne na gargajiya. Akwai kuma yanda yaro zai tafi da waƙen ya zamanto babu gaugawa kuma babu nawa a ciki, ya zamanto kuma a ce ana jin wani ƙwarin murya, har da ƙwarin murya ma muna amfani da shi, tunda kun san waƙe abu ne wanda yake so a ce ana gwada hazaƙa da ƙwarin murya. Sai kuma mataki na uku shine ya zamanto a ce yaro yana amfani da motsin jikin shi wajen gwada wa'ansu halaye, wa'ansu kamar halaye haka, ko kuma kamar yadda Hausa suka ce labarin zuciya a tambaye huska. Kenan ana so yana motsa jikin shi, yana gwada motsa jikin yana ta daidai da manufar waken nashi. Sai kuma mataki na ƙarshe shine ya zamanto a ce ya kawo yadda aka tsara waken, ya kawo shi ga baki daya babu kuskure. Don wanga shine matakai wanda muka yi amfani da su wajen baiwa yaran maki wajen hudda gwani a fannin wake. Sai kuma a fanni na faɗin kalma, ƙa'idar rubuta kalma, shi kuma wannan ba wa'ansu matakai bane can daban muka kirkiro, matakai ne wanda kowa ya san su, ƙa'idodi ne na rubutun harshen Hausa za mu yi amfani da su. A takaice ga yanda muka yi tsarin mu don tantance gwani. Allah sa mu yi kan daidai. Na gode muku. Mun gode Maman Bashir, Hafsatu da Sa'adiya. Allah saka da alheri. Sai an natsu kwarai tunda mun shiga cikin zone de turbulence. Zone de turbulence. Cikin gargada. Mun shiga cikin gargada. Alors, nous allons commencer la première manche consacrée à la lecture. Nous appelons la candidate de l'école Banifandou 3, Saadatou Ali. Saadatou Ali ta école Banifandou 3. Ataba ma Saadatou da abata ƙarhin gwiwa. Okay. Da kanta ke baki bari in baki izini. Ha? Kya doko banza to. So take ta shaf ta kare doko. Doko. Demi final ne ba wasa. Sa'adiya ko? Sa'adatu ta doko matani mai lamba 3. Le texte numéro 3. Matani mai lamba 3. C'est bon? A tsaya a natsu. Muna demi final. A karanta da kyau. Zani diba nan matani mai lamba 3, zani ba Sa'adatu lamba 1, lamba 2, doki. Da shi lamba 3. Yawa. Ranar aure. To. Ko ban san auren Sa'adatu bane ba? Ko na tantin ta ce.
Alors, Saadat a 2 minutes pour une lecture silencieuse et 2 autres minutes où elle va lire en haute voix. On attend. Kan matani shine ranar aure. Sa'adatu kina da minti biyu na karatu a asirce. Idan kin yi karatun cikin minti biyu masu kare ba sai ki hodi ya tsaida ki. Idan kuma minti biyu sun kai mu ne za mu tsaida ki ko da bai kare ba. Kin shirya? To bismillah kina da minti biyu na karatu a asirce. Masha Allah ta ce ta kare da karatunta, ta kare da karatu a asirce. Yanzu muna iya tahiya wajen kwambala don sai ta yi karatu, za ta yi karatu ta a bayyane. Sai ki tsaya sai mun baki umarni. Kin shirya? Kin shirya? To bismillah kina da minti biyu na karatu a bayyane. Matani ranar aure, rana ba ta yin ƙarya. Kwanci tashi, ranar auren Yakubu da Halimatu ta zo. An sa amarya lalle. Shagulgula iri-iri aka tsara kamar rawar karkara ta 'yan mata da samari da mutane suka fi so. Bayan sallar la'asar aka ɗaura aure kuma makaɗan gari suka fara shinshina gangunansu. 'Yan kallo, maza da mata, manya da yara sun yi sakola da sabbin tufafinsu sun cika filin wasan tab. Wasu a zaune, wasu ko a tsaye. A wannan wurin wasar an ga ado iri-iri. Fulani sun sanyo tufafinsu na gargajiya kuma sun yi adonsu kamar yadda aka sani. Maza da matansu sun zana fuskoki da hoda, sun rambaɗa kwalli da jambaki. Daga nasu waje, buzaye sun naɗa rawuna kuma sun saka tufafinsu na tokuɗi. Haka su ma sauran ƙabilu sun yi irin nasu ado na gargajiya, abin da ban sha'awa. Daga nasu waje, su ma ƙannan amarya sun tsara raye-raye da kaɗe-kaɗen zamani. Sun gayyato abokansu na gari da na karkara. Filin gidan rawar ya cika makil da matasa, wasu zazzaune bisa kujeru. Ko da kiɗin zamani ya fara, sai rawar zamani ita ma ta ƙabare. Samari da 'yan mata suka cika filin, suka fara cashe rawarsu ta zamani suna maimaita waƙa. Akwai gwannai sosai a cikinsu waɗanda aka gorewa fili daga baya. Daga kiɗi ya canza sai takin rawarsu ta canza. Haka aka ci gaba da yi, ana taɓi ana hewa har da dare ya tsala. Applaudissez très très fort pour elle. Ku taɓa ma Sadiya. Masha Allah, Sadiya sai ki koma wurin ki zamna. Adalla. Gaishe ki Sadiya. Les minutages un peu. Comment? Les minutages. Combien de minutes? En combien de minutes elle a? Laisse ça. Toi, tu es membre du jury? A wanga mataki na kusa da na ƙarshe mun ce ba za mu gayi me ake ce mun shi ba wanga sharaɗin saboda ba shi kaɗai ba ne cikin sharaɗa. Shi ma sharaɗi ne cikin sharuɗa. In sun ka hudi minti nawa ta yi sai ta hudi in ta yi gargada ko ba ta yi gargada ba. To shi kenan mu huce wurin. Mu huce wurin. An huce. Alors nous allons appeler la candidate, c'est le candidat plutôt de l'école Recasement 2 en lecture, Mahamadou Seydou, que je vous demande d'ovationner. Shi ma ɗan ƙarami na Mahamadou Seydou. Mahamadou Seydou, ɗan ƙarami. Zo nan ka ɗauka. Kalas ta biyu kake ko ta nuna? Nan ta biyar yake. Ta biyar? Wannan kazan ɗan Borno ne ke. Ya yi sofufa.
Muhammadu Saidu ya ɗauko matani mai lamba 5. Matani mai lamba 5. Le texte numéro 5. Yayi? Ai ba na ga ka bude ijiya ka ba. Muhammadu Saidu ya ɗauko matani mai lamba 5 wanda kan matani shine rawa algeta. Rawar algeta. Muhammadu ka shirya? Ka shirya? Kana da minti 2 na karatu a asirce. Ka shirya? To bismillah. Karatun shi a asirce yanzu in ka shirya za ka karanta matani a bayyane, kana da minti 2 na karatu a bayyane. Ka shirya? To bismillah. In karanta matani rawar algaita kamar kowace ƙasa, al'ummar ƙasar Nijar tana nata al'adun gargajiya. Rawar algaita tana ɗaya daga cikin al'adun gargajiya na ƙasar Nijar. Algaita dai al'ada ce ta bare-bari a jihar Difa. Da zaran za a yi bikin aure ko suna, wasannin sallah a gidan mai martaba ko wata babbar sabga, sai an yi rawar algaita wajen shagulgulan. Kafin a fara rawar algaita, sai mai algaitar da makaɗansa sun tada ma mahalartar sabgar bare-bari 'yan gado cime. Nan da nan sai a gani mutane suna tashi ɗaya bayan ɗaya, mata da manya-manyan mayaffai sun shera ɗaya bayan ɗaya, su ma maza sun yi nasu sheri. Wajen rawar algaitar, maza da mata suna yin taki guda, matan suna baza mayaffai, suna yin langi gaban mai algaitar, inda su kuma mazan suke ɗaɗɗaga hannuwansu sama ko takubai. Babbar bara suna bin takin rawar. Cikin rawar, marayan suna yin juyi, suna daga kai da rangwada. Abin yana da ban sha'awa da ƙayatarwa. A Nijar, idan an kawo zancen algaita, to ya kyautu a yi tuni da manya-manyan masu algaita da suka yi fice gida da kasashen waje, kamar su Shatima Ganga, Abba Kariya da sauransu. Masha Allah. C'est très bien. Muhammadu Saidu ya ƙare. Ya ƙayatar da mu har ya ƙare ba mu sani ba. To ku taɓa mishi sosai. Les imbattables. Bayan algaita, an yi rawar algaita a Difa ake yin ta ko? To yanzu eska ba a dandi ba za mu. Kina me aka yi dandi? Dandi za mu sai mu yi rawar dambe. Ok, to. Kenan animation ne za a yi ko? Animation, on va en animation avec l'école Route Filangue 6 qui va nous présenter Dambe. Yaro hankali da dodo ashe. Shi kenan sun samu mai musu waƙar sirawa.
Filengue 6. Merci beaucoup. Merci à la directrice. Alors, après Dambé, nous allons continuer avec la deuxième manche de cette émission consacrée au poème. Nous allons appeler le candidat de l'école Banifandou 3, Ahmed Lawali. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ahmed Lawali, dan makarantar Banifandou ta uku, shekara ta 10, dan kwamfalar wasan wake. Zan yi wake. Wake, kukan zuci kan Afrika. Da Afrika martabobinmu dubu ne. Kun ga da ɗarme dashi muke, kuma da ƙera makamai muke, haka da magunguna muke. Komi ciwo sai ko kaga ya wuce. A yanzu ko waɗannan dubarun sun kubce muna. Mun bar gida, gidan ko ta tsere muna. Ko an taɓa ba saye, ni na ba da ansa ta a'a. Muna biyan turawa suko sun gune muna. Hatta neman ilimi da harsunan su muke. Mu yi shekaru muna koyon turanci sannan mu koma mu yi ilimi. To yaushe za mu gane al'amuran? Ni na koka Afrika mu yi kishi, mu yi watsi da yakin basasa, mu taure domin haɗa kanunmu, mu yi tattalin kyautata rayuwarmu ta hanyar bunƙasa ilimi da kyawawan al'adunmu, tare tarbiyyantar da yaranmu da yarenmu. Shine ko muke yi mu Ahmed. Shine ko muke yi Ahmed tarbiyyantar Yanzu da yaranmu cikin yaranmu. shi na muke nan gai mu ma tarbiyyantar da yaranmu cikin yarenmu. Ke menene yakin basasa? Ya ce mu yi waji da yakin basasa. Menene yakin basasa? To, Aishatu, mun ga Muhammadu Saidu. Muhammadu Lawali, Ahmed Lawali. Ahmed Lawali na Banifandou ta uku cikin waken shi. Mi sunan waken? Kukan zuci. Kukan zuci. Amma duk abin da Ahmed ya faɗi, in aka yi la'akari da shi an ga gaskiya ce duk abubuwan da suka faru a nan ne. Amma yanzu canji ya zo mun gane da halittarmu cikin halittar muke koyar da yaranmu. Kuma har muka yi aka kera wannan. Ba sai mun yi karatu, ba sai mun yi karatu mu koma neman ilimi, yanzu da yarenmu ma za mu nemi ilimin. Madalla. Tabbas. Alors, on va continuer et appeler la candidate de l'école Recasement 2, Nafissa Ousseini, que je vous demande d'ovationner. Nafissa Ousseini. Ai hankuri a sawa. Yanzu kahin ake sa ma Nafissa mikuran nata. Me sai awi mi za ka mana waƙe za ka mana ko karatu. Ni waci da yakin basasa. A wannan shirin. Yanzu aka yi shi ai wani sabo. Bisa imbattable za a mana.
Bon, ta shirya, ta kare. Ta kare. Alors, amis téléspectateurs, vous qui nous suivez sur la télévision nationale Télé Sahel, Monsieur Aoui. Yanzu sai mu ba mai waƙe hili ta muna waƙe. Ta rika saman ta biyu. Nafisa ta shirya juri gare ku. Assalamu alaikum jama'a. Ni sunana Nafisa Usaini. 'Yan makarantar Reka Zema ta biyu. Ajina na 5, shekara ta 10. In na girma ina so in zan minista kamar Dr. Elizabeth. Zan fara waƙe na. Kullum matsaloli ƙaruwa suke yi. Kai, wace irin baƙar rayuwa ce? Kowa sai kuka yake yi, musamman talakawa da ba su san abin da ake yi ba. Mutane ƙalilan ke more ma arzikin ƙasa. Har sukan yi kirarin ba kamar su a ƙasar nan. Kai, wannan sha'anin sai kurum. Komi sai juyawa yake yi. Amma yanzu Allah ya kawo sauyi. Sauyin da ya girgiza mutane. Ranar 26 ga watan Juli, General Chani da mataimakansa sun ɗau mulki, sun iske ƙasarmu cikin mawuyacin hali. Jama'a, dole mu tashi mu yi kishin ƙasarmu, mu haɗa kanunmu, mu kama ganinmu, mu kawar da abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Masu dariya a jiya, sai kuka suke yi, mu kyale su, takaici ya kashe su. Yanzu General Chani ya zo. Kuka ya ƙare, talakawa sai nishaɗi suke yi. Ruwa na ambaliya a ƙasarmu, amma murna muke yi. Mata sai buɗa suke yi, manoma da makiyaya godiya suke yi. Yanzu babu zancen cin hanci da rashawa, kuma babu zancen maye da harsunanmu bayan fage. Shi sauyi ƙarfin hali ne kuma ci gaba ne. Jabbarin Allah murna muke yi. Mun daga tutar ƙasarmu Niger. Gaba dai Niger zancen ƙasa labusan nino. Gaba dai Niger zancen ƙasa labusan nino. Halalai dinon. Merci Nafisa. Ina janjana halale. Batun na kalawa. Ba ka haɗi ba an ya pronunciation kince gara ka haɗin an maka je ni ma bayan hage zan koya. To shike. Alors nous venons de clôturer la deuxième manche consacrée au poème. Alors nous allons continuer toujours cette compétition avec Épelle-moi. Na da i gasandi. La candidate de l'école Banifandou 3, Nassimatou Seydou, que je vous demande d'applaudir très très fort. Nassimatou Seydou. Nassima, sai ki zo ki zaɓi kalma nan. In ki zaɓi kalma ki bani sai a ba alƙalai su gaya miki. Kya gane? Tigire? To, a kullu. Nasimatu Saidu ta ɗauko ta zaɓo kalma muhimmanci. Wace kalma ce? Mahimmanci. Mahimmanci. Wace kalma ce? Mahimmanci. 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 To Nafisatu Nasimatu Saidu sai ki gaya mu wa'annan haruffa ne zaki amfani da su wajen rubuta kalmar mahimmanci. Ana rubuta kalmar mahimmanci da haruffa kamar haka: ma, a, ha, i, lumkakkun ma, a, na, cha, i, mahimmanci. Applaudissez très très fort pour Nassimatou. Nous appelons la candidate de l'école Recasement 2, Oumou Kaltoum Nayoussa. Oumou Kaltoum. Nassima ta biya ne tun kalmata ta harko. Ta ce lumkakku. Sauran ke Umu Kaltum.
sai ki yi birkin makoshi a cikin naki. Umma Kaltum yar makarantar ka zaman ta biyu ta ɗauko ta zaɓo kalmar gargajiya. Umma Kaltum wace kalma ce kika zaɓo? Gargajiya. Waɗi da kyau wace kalma ce daga mikro? Daga mikro. Gargajiya. Umma Kaltum ta ɗauko kalmar gargajiya. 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 Sai ki gaya mamu waɗannan harfa ne za ki amfani da su don ki rubuta wannan kalmar daidai kamar yadda ta dace. Ana rubuta kalmar gargajiya da harfa kamar haka: ga, a, ra, ga, a, ja, i, ya, a. Gargajiya. Nasimatu, sai ki yi zaben ki na biyu. Muhimmanci gargajiya. Magabar ne za a ɗauko kuma yanzu. Nasimatu Saidu, kin ɗauko kalmar annashuwa. Annashuwa. Kina iya maimaita kalmar da kika zaɓo? Wace kalma ce? Annashuwa. Sake maimaitawa. Annashuwa. Annashuwa. Sai ki gaya mu wani harfa ne za ki yi amfani da su don ki rubuta kalmar daidai. Ana rubuta kalmar annashuwa da harfa kamar haka: a lumkakkunna, a sha uwa, a annashuwa. Nasimata kin yi kokari, lumkakku har so biyu. Mu je Ummu Kaltum. Sai lumka mini kike yi. Can kuma juri na lullumka miki puan. Umma Kaltum yar makarantar ka zaman ta biyu ta ɗauko kalmar kyautatawa. Kyautatawa. Kina iya maimaita mu kalmar da kika ɗauko? Kyautatawa. Sake maimaita mu shi? Kyautatawa. Umma Kaltum sai ki ga wani harfa ne za ki amfani da su don rubuta kalmar kyautatawa daidai. Kyautatawa. Ana rubuta kalmar kyautatawa da harfa kamar haka: kya, au, ta, a, wa, a. Kyautatawa. Ku taɓa sosai. Yawwa, haka yaro ya fi samun ƙarin gwiwa. Nasimatu, limko an su ma ke ɗauko. Nasimatu Abdu, kin zaɓo kalmar makwabta. Makwabta. Wace kalma ce? Makwabta. Sake maimaita kalmar mu shi da kyau. Makwabta. Nasimatu Abdu, ga mu yanda ake rubuta harfan da za ki amfani da su don ki rubuta kalmar makwabta. Ana rubuta kalmar makwabta da harfa kamar haka: ma, a, kwa, a, ba, ta, a. Makwabta. Ummu Kaltum, sai ki je ki zaben ki ke mana uku. Ummu Kaltum, kin ɗauko kalmar ambaliya. Ambaliya. Wace kalma ce kika ɗauko? Ambaliya. Sake kwaɗi kowa ya ji. Ambaliya. Umma Kaltum ta ɗauko kalmar ambaliya. 'Yan dambe ku yi shiru can baya. Ambaliya. Yanzu za ki faɗa mu wani haruffa ne za ki amfani da su don ki rubuta kalmar daidai. Ana rubuta kalmar matsa wajen bakin ki. Ana rubuta kalmar ambaliya da harfa kamar haka: a, ma, ba, a, la, i, ya, a. Ambaliya. Kaltum,
Nasima tout plutôt. Nasima. Sai ki je ki zabe. Zaɓenta na nawa ne wannan Nasima? Na hudu. Nasima za ta yi zaɓenta na hudu. Nasimatu ta ɗauko kalmar ‘ya'yanmu. ‘Ya'yanmu. Wace kalma ce kika ɗauko? ‘ya'yanmu. Sake maimaita sosai ƙware mu shi? ‘ya'yanmu. To sai ki ga wani haruffa ne ake amfani da su don rubuta kalmar ‘ya'yanmu. Ana rubuta kalmar ‘ya'yanmu da harfa kamar haka. Ma'una ‘ya'yanmu. Ku taɓa sosai. Umu Kaltum. Ita ma ta yi zaɓenta na hudu. Nasima sauran ki zaɓe guda. Umma Kaltum ta ɗauko kalmar kilomita. Kilomita. Wace kalma ce? Kilomita. Kilomita. Wace kalma ce? Kilomita. Kilomita ne ce. Kilomita. Aha, wace kalma ce? Kilomita. To sake hodi kowa shi. Kilomita. Sai ki ga mu yadda ake rubuta kalmar kilomita. Ana rubuta kalmar kilomita da harfa kamar haka. Ka, I, la, I. Ana rubuta kalmar kilomita da harfa kamar haka. Ka, I, la, o. Ma, I, ta, a. Kilomita. Nasimatu sai ki zaben ki na biyar na ƙarshe kenan. Nasimatu ta tsabtaccen. Wace kalma ce? Tsabtaccen. Sake hodi mu shi? Tsabtaccen. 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 To sai ki ga mu yadda ake rubuta wani haruffa ne za ki yi amfani da su wajen rubuta kalmar tsabtaccen. Ana rubuta kalmar tsabtaccen da haruffa kamar haka. Tsa, a, fa, ta, a, lumkakkun ca, na, tsabtaccen. Ku taɓa mata. Ummu Kaltum sai ki zaben ki na ƙarshe ke ma. Ana ci gaba kalmomin kuma sai ƙara wuya suke. Tsabtaccen. Tsabtaccen na san da masu kallon mu aka ce diya su rubuta tsabtaccen sai an kwannan wurin. Masu kallon mu na ci. Cikinsu akwai wanda sai an kwan ba su yi da rubuta tsabtaccen ba. Amma su mu a rihin ido mun rubuta shi. Umma Kaltum ta ɗauko kalmar ma'aifiya. Ma'aifiya. Wace kalma ce? Ma'aifiya. Sake maimaita mu shi? Ma'aifiya. Ma'aifiya sai ki ga mu wani haruffa ne za ki yi amfani da su don ki rubuta kalmar daidai. Kalmar ma'aifiya. Ana rubuta kalmar ma'aifiya da harfa kamar haka. Ma, a, birkin makoshi, ai, fa, i. Continue. Je m'excuse, le jury. Ma'aifiya da harfa kamar haka. Ma, a, birkin makoshi, ai, fa, i, ya,
A. Ma'aiki. Kin biya, duk kun biya ni. Kuwa ga ta yi limka, kuwa ga ta yi birkin makoshi. J'ai même interrompu sans le savoir. Je m'excuse vraiment. To an gode muku koma wurin ku. An gode muku. Mashallah. Mashallah. Merci. Les imbattables. Vous êtes imbattables. Ni da sa kwar ta ce birkin makoshi sai Aisha ta ta haka da fara. Sai na yi magana ban sani ba. Merci beaucoup. Ke biya ta ka ce birkin makoshi ke ko kya lumko mata. Ke lullum kama. Kya lumko. To jiri ku lullum kama su puan su ma. Gaskiya ku lumka musu yaran ku lumka musu. Maki ko. Vous êtes imbattables, vous êtes formidables. Applaudissez très très fort pour eux. Applaudissez très fort pour mes enfants. Vous pouvez regarder vos places. Hein? Et regardez, ces filles-là, elles sont imperturbables. Elles répètent les mots correctement. Tsabtacen. Ana rubuta kalmar tsabtacen da harufa kamar haka. A'a, ba mu ya sa ai tsabtacen da suka faɗi yanzu. Doki wani sabo. Awwa. Ni dai yau ni ce juri. Ba zan tsabtace. Ni karatun ma ne lakwal kita ba ta yi nisa ba. A yanzu juri za a ba su diba. Me ta kubi ce duka. To. A yau ban na cikin gasai. To taki ce yanzu. To. Ni doko ta kalla. Ta Aisha ce tunda akwai mutanen ta ciki. Ta kalla. Ta kalla. Akwai mutanen. Ban ma kalla ba ban gani ba. Kayayyaki. Kayayyaki. Shine to. Akwai mutanen ta ciki. Kenan an baki NDs akwai burkin makoshi akwai lumkakkin ya. Ana rubuta harafin kayayyaki. Kalmar kayayyaki da harafa kamar haka. Ka. A. Lumkakkun ya. A. Ku tsaya mana. Ta faɗi. Kayayyaki. Ta faɗi. Kya faɗi. Doko kya faɗi. Haba. Ana rubuta kayayyaki da harufa kamar haka. Ka, a, ya, a. Birkin makoshi. Babu birki a cikin shi. Babu birki a ciki. To akwai lumkakkin ya. Akwai ina ce lumkakkun ya mana. Lumkakkin ya. Amma wannan a ciki babu birki. Kayayi. Tuduwa ne yake ta ba birki cikin shi. Babu birki ko? Ba birki. To doko min. A lumkakkin ya a ciki. To ba su mujiya. Ni dai zan karanta. Na za akwai birki ciki. Ya ɗauko kalman mai martaba. Kya ɗauko min dai. Na ɗauko ma to kalman mai martaba. Kya ɗauko min kalman mai martaba. Ana rubuta kalman mai martaba da harufa kamar haka. Ma. Ai. Ai ita ce wace ce? Ai akwai ai. To in kina so ma a i ko a ce ma a i. Yawwa. Ma a ra ta a ba a. Mai martaba. Ba ka sa birki ciki. Sa birki a ciki mana. Nan babu birki. To shi kenan. Yadda kuke so. Babu limkaku ba birki. To bai samu ba. Babu birki babu birki. To on va en animation. Avec les peuls. Le choro. De l'école Sagia Rekazama. Sagia Rekazama. Dakanta saurara yaro. École Rekazama, Sagia Rekazama, avec Choro que je vous demande d'ovationner très très fort. Ils sont bien habillés. Ba a ganin bihilla ce ba a gan shi ba da sanda kuma duk da sandunan su suka zo. Me ake ce wannan pengi horon shi ne? Da madibi. Pengi horon shi ne me ake ce wannan? Da masharci a kai. Asagu ake ce mai asagu. To. Wanga. Da hullunansu. Da sanduna. Wanga mi sunan shi da Hausa. Ga Hausa fa. Masharci mana. Masharci. Tu dis l'action. Sunan shi asagu.
Asagu. Asagu.
Ah, kun canza salo abui. Monsieur, ah oui. Oui. Change Hoyazo. Change Yazo. Change Yazo. Très bien, applaudissez très très fort pour eux. Applaudissez très fort. C'est vraiment formidable, Sagia Rekazma. Merci beaucoup. C'est bien, on n'a pas regretté de vous avoir invité. Bayan shoro sai suka gwada mana sun iya rawa ta zamani. Kenan ana samun rapper cikin su. An samu ma. Ka baro sanda ne? An samu. Il y a des rappeurs de renom. Peul. Il y a Ismo One qui est aussi Peul qui fait du rap. Ok. Alors, nous attendons le jury. Nous attendons Aïchatou. Aïchatou va. Aïchatou, Asami Kelawa, Gobirawa. Ta Gobira za samu. Faut balancer rawa Gobira kenan. Ko Gobira? Aïchatou buzuwa ce. Asama ta rawa buzaye kenan. Buzuwa ce baba Gobira ba. Gashi nan ma kaga mai kamera ya haska. Ya haska. Zaka hasko ne in yi rawa anan. Ita zaka haskawa, ita za ta rawa. Frères et sœurs nigériens, entonnons en chœur ce chant sublime dans la joie et la ferveur à la gloire de l'enseignant. Brave enseignant, si le maçon construit une maison, toi enseignant, tu construis ses facultés intellectuelles et morales. Tu es la sève nourricière qui irrigue, qui vivifie, la lumière qui illumine, qui irradie, qui éclaire le sentier de la vie. N'est pas enseignant qui le veut, l'éducation est un sacerdoce. La technique. Synonyme de vocation, de détermination, de haute conscience et de don de soi. L'école est un ascenseur social, l'enseignant une échelle. Il inculque matin et soir les valeurs qui façonnent l'esprit et modèlent la personnalité pour en faire des citoyens modèles. Maître, ton rôle est fondamental. L'éducation nous permet de distinguer le vrai du faux, le bien du mal. Au surplus, chacun d'entre nous est le fruit de l'œuvre de l'enseignant. Au temps fort de la période coloniale, enseignants, frères soldats, intrépides, en défenseur, téméraire de ton territoire, tu fus à la pointe du combat. Combat pour notre liberté, pour notre libération, combat pour notre émancipation, malgré les foudres et les brimades du colon. Enseignant, nous te respectons, nous t'admirons, nous te vouons amour et reconnaissance. Tu es un être exceptionnel. S'il y a un homme à honorer et à vénérer dans la vie, pense à ton maître. Après ton géniteur nous rappelle un vieux sage. Gloire, gloire aux enseignants, enseignants Bakashinya Dawaba. Merci. Gloire à vous, chers enseignants. Merci. Gloire aux enseignants. L'enseignant Bakashiya Dawaba. S'il y a un être à vénérer, c'est bien l'enseignant après ton géniteur. C'est un message très fort. Exactement. Si le maçon construit la maison, l'enseignant, lui, il construit l'homme. Avec toutes ses valeurs intellectuelles et morales. Ça, c'est très important, c'est très fort. Il y a tout dedans. Donc, gloire aux enseignants. Vraiment, la lutte continue. Ou bien c'est le combat qui continue? Comment? La lutte est permanente.
Il n'y a rien à dire. Merci pour l'animation en attendant le jury. Tout ce que vous voyez là, c'est l'œuvre de l'enseignant. Toutes ces prestations des enfants là, c'est l'œuvre des enseignants. C'est eux qui créent, c'est eux qui font les répétitions, c'est eux qui disent fais ça, c'est bon, ne fais pas ça, c'est pas bon. Et ça marche. Alors, monsieur Aoui, nous allons donner place au jury pour la proclamation des résultats. Chers enseignants, chers parents d'élèves, chers élèves, chers téléspectateurs, donc nous allons vous donner lecture des résultats de cette première demi-finale qui a mis aux prises l'école Banifondou 3 à l'école Rekazema. Donc sans très tarder, nous allons vous dire les résultats comme ils se présentent aujourd'hui. En lecture, Banifondou 3, représenté par Saadatou Ali, a totalisé une note de 17,99. Mohamedou Seydou de Rekazeman 2, en lecture, a totalisé une note de 17,66. En poème, Ahmed Lawali de Banifondou et de Banifondou 3, il a note de 18,66. En poème, Nafissatou Ouseni de Rekazeman 2 a eu la note de 17,66. Et maintenant, en appelle-moi Nassimatou Seydou de l'école Banifondou 3 a eu la note de 8 sur 10. Oumma Kaltoum Nayoussa de Rekazema 2 a eu la note de 10 sur 10. Donc voilà les résultats comme ils se présentent aujourd'hui. Je vous remercie. Assalamu alaikum. Mun kawo ƙarshen wannan kwamfala ta goma ce na tsammanin ko da ta hada lakwal in Banifondou a zaman 2. Sakamakon da aka samu shine a fannin karatu Sa'adatu Ali ta Banifondou ta 3 ta samu maki 17.99, inda Muhammadu Saidu na Rekazaman 2 ya samu maki 17.66. A fannin waƙe, Ahmed Lawali na Banifondou 3 ya samu maki 18.66, inda Nafisatu Usaini ta Rekazaman 2 ta samu maki 17.66. A rubutun kalmomi, Nasimatu Saidu ta Banifondou 3 ta samu maki 8, inda Ummu Kaltumu na Yusa ta Rekazaman 2 ta samu maki 10/10. Merci beaucoup, le jury. Aïchatou. Oui, monsieur Aoui. Si on fait la compilation des points, parce qu'il faut proclamer tout de suite le gagnant de la demi-finale, la première demi-finale. 17,99, 18,66 plus 8, ça fait 44,65. 17,66 et 10, ça fait 45,32. Donc l'école Rekazaman 2 ayant recueilli 45,32 points est qualifiée pour la finale.
Félicitations à l'école de Casamance 2. Et l'école Banifandou 3 a aussi beaucoup travaillé. C'est comme ça la finale, c'est comme ça le jeu. Et on va s'acheminer petit à petit vers la fin. Félicitations. Félicitations à tous ceux qui ont participé à ce concours. Aïchatou. Alors, amis téléspectateurs, nous sommes au terme de notre première demi-finale en Hausa, où, à l'issue de la compétition d'aujourd'hui, l'école Recasement 2 est retenue pour la finale la semaine prochaine, Inch'Allah. Alors, amis téléspectateurs, merci pour votre déplacement. Merci pour la contribution, les directrices, les enseignantes, les écoles en animation. Merci à la RTN, les techniciens. Merci le comité d'organisation de la DREN. Nous sommes au terme de notre première demi-finale en Hausa. Le rendez-vous est pris la semaine prochaine, Inch'Allah. Au revoir et à la semaine prochaine. Merci au jury, je reviens. Merci au jury, j'ai oublié. Voilà, merci mes enfants. Merci félicitations pour votre participation. Vous n'avez pas démérité, vous avez été imbattable. Vous avez été imbattable. Il y a juste 0, quelque chose qui vous a... Hein? Merci. Merci vous aussi, vous qui avez gagné. Ça aura un final. Ça aura un final. Gobé, samedi prochain. C'est bien. Vous n'avez pas démérité, vous avez beaucoup travaillé. Merci. Applaudissez pour ces enfants-là qui descendent du podium, s'il vous plaît. Il faut les encourager. Merci pour les enseignantes de Banifandou 3. Apparemment, c'est comme ça, quand vous jouez, on va prendre votre pied, vous allez tomber. Mais 45,32, 44,85, c'est quoi? C'est moins d'un point.